Assalamu alaikum. A yau a cikin wannan channel namu za mu kawo muku wani application mai matuƙar amfani wanda gaskiya idan dai kana da Android ya kamata a ce ka mallaki wannan application ɗin. Domin application ne gaskiya da yake da matuƙar amfani a wayar Android. Da Allah muna roƙonku idan wannan ne farkon fara wannan ziyartar channel namu ku danna mana alamar subscribing, ku mana liking, ku mana sharing yanda da zarar mun saki sabbin bidiyo za a dinga sanar da ku. Wannan application ɗin ana ce mashi Picnic. Idan ka shiga Play Store naka za ka danna Picnic. To ga nan na shiga Play Store nawa, bari ku gani. Zan rubuta Picnic. Picnic za ka sa, ka lura sosai da logo ɗin shi don kada ka ɗauko wanda ba shi bane ba. Ga logo ɗin shi nan daga hannun hagu. Kuma wannan application ɗin gaskiya mutane kusan 190 sun yi rating akan shi, kusan mutum 10,000 sun yi downloading ɗin shi. To gaskiya application ɗin mutum kusan miliyan 10 kenan, sorry, mutum miliyan 10 sun yi downloading ɗin shi. Application ne mai matuƙar amfani. Ga wani ga background ɗin nan yanda yake ɗan caccanzawa gaskiya. Wannan application ɗin outdoor camera application ne. In dai za ka yi photo a waje to gaskiya ya kamata a ce ka mallaki wannan application ɗin, domin yana bala'in canza background na itatuwan wurin da me da sauransu. Yanzu dai ga application ɗin mun shiga, bari ku ga yanda yake. Wannan fuskar ne zai nuna maka. Ga yana in hoto za ka ɗauka nan take ka shiga camera, in kuma ka danna gallery to za ka shiga ka ɗauko hotunan da ke cikin ita wayar naka. To ga nan yanzu ni na danna gallery nawa. Zan shiga in zaɓo wani hoto ne wanda ne a waje. Ka tabbatar hoton da kai ana ganin irin sama haka, kuma akwai itatuwa wurin da sauransu, domin su ne iya abubuwan da shi hoton ke bada dama a canza. Yanzu wannan hoton ga nan shine na zaɓo. To bari ku ga yanda zai dinga canza mana kalar background ɗin wurin baki ɗaya, har da ma kayan da ke jikina. Kun gani ga nan ina canza, za ku ga yana canza kaɗan kaɗan. Shi ba sai ka edit ba sai ka yi komai ba, kawai taɓawa za ka yi, kana taɓawa shi zai ma edit ɗin da komai ya canza ma wurin. Kun ga wannan wanda irin sky ta yi blue ɗin nan sosai, za ku ga itatuwa na canza, rigar jikinka na canza. Ku lura sosai gaskiya wannan application ne mai matuƙar amfani. Ga nan kun gani ga nan ina canza su. Za ku ga kun ga wannan kamar irin marice ne haka, ko kuma irin koko tsakiyar dare ne. Wannan shine na dare. Kun ga nan gaskiya dai shi wannan na dare yana da matuƙar kyau sosai. Kun ga shi ma ga nan wannan irin tsakiyar daren nan ga taurari sama da me. Kuma kun ga da rana aka hoton, amma kuma yanayin background ɗin da ke bada sai ka rantse da Allah ka ce da daddare aka yi shi. Kun gani yanda yake canza background ɗin. Da Allah kada ka manta, idan wannan ne farkon fara ziyartar wannan channel namu ka danna mana alamar subscribing, kai mana liking, kai mana sharing yanda da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Kun gani ga nan ina canza su, yana dan abin da canza kala. Kun gani to haka za ka yi abin ganshi. Wannan na daren gaskiya ya matuƙar burge ni, shi yasa ma na ƙara, ina dawo na ƙara ɗora shi. Kaga yanzu wanda ya ga wannan hoton sai ya ce da daddare aka yi wannan hoton, amma kuma ba da daddare aka yi shi ba. Kun gani ga nan ina canza kalolin nashi. Kun gani to kana kuma idan kana son kai saving ɗin shi hoton, to daga ƙasa za ka ga alama inda ke da kibiya, ga ta nan wuraren wannan. To nan za ka danna sai kai saving ɗin shi hoton da ka canza ma kala. Da ka danna ita wannan alamar kibiya to zai canza sai ya saving. Sunan application ɗin Picnic, kuma za ka iya sharing. In ka danna can gehe inda ke da alamar kibiya abin ga kenan, to shi kuma nan ga nan na shigo inda zan yi sharing. Za ka iya sharing ɗin hoton ko a WhatsApp ɗin ko me, nan take kawai ka ɗora shi. Application ne wannan gaskiya mai matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka mallake shi gaskiya, domin application ɗin ni kaina burgewa da yamma ne na ce to bari in yi bidiyo akan shi in nuna mutane wannan application ɗin, na san su ma zai burge su. Mun gode.